Salamu alaikum jama'a, darasin da zamu bayani ne game da wato ainihin yadda za ka yi saving na HTML file naka a cikin kwamfutanka. Yanzu ka tashi kana buƙatar misali za mu haɗa ka da za ka yi saving ɗinsa, za ka yi creating ɗin web page naka. Yanzu ka tashi za ka zo ka shiga clicking a kan start button gashi nan, sai ka zo ka all program, sai ka zo ka dubo accessories gashi nan a nan gudun. Ka duba notepad, ga notepad a nan gudun shine text editor da za mu yi amfani da shi. Za ka iya kuma zuwa nan gudun ka rubuta notepad, ka gan shi a sama na biyu na notepad. Yadda za mu shiga cikinsa, ga yadda cikinsa yake. Yanzu misali muna buƙatar misali tun da mu yi saving nasa, shi da mu zo mu all program, da mu zo mu kan save as, inda da mu save kenan, sai mu je mu dubo location da muke buƙata. Yanzu misali muna buƙatar shi a desktop, to a cikin desktop ne musamman sunan da muke buƙatar ya fito mana da shi. Yanzu misali mu bashi suna Hausa tutorial dot, a gaban shi ana sa dot html a gaba, haka sa dot html. idan baka sa dot html din ba bare yi ba, amma kana sa dot html kai saving din sa. Amma ga nan mun ce computer mu tabbatar mana da shi a location na desktop, gashi nan muka clicking a nan ya kawo mu desktop. Wannan shine abubuwan da suke cikin desktop ɗinka. yayin da ka zo ka sashi a all files, za ka iya barin sa a text, wannan amma an fi so a dinga sashi a all file, ya ka clicking a kansa. a ga yanzu na gashi nan ka sami shi da HTML, ka zo kai saving din sa. Yanzu mu duba sa ina ya fito, gashi nan a nan gudun. wanda shi muna buƙatar mu ga mene a cikin sa, sai mu clicking a cikin sa. muka da buki gashi nan da bude mana nuna mana ba komai a cikin sa, ba mu sa komai ba. gashi nan aka mu sa komai already dama. wannan shine da ake wato ainihin saving na file naka na HTML. ka gani ba komai a ciki. yanzu duk abin da ka rubuta anan, yanzu misali mu sa Hausa tutorial, mu yi saving din sa. don nan mu yi saving, mu zo mu yi refresh, a ga ya hauro mana da shi. yanzu duk abin da muka rubuta a cikin nan shine dinga hauro mana da shi. wannan shine da ake yin wato ainihin saving na HTML tag namu. mun gode. za ku iya tuntubar mu ta manhajar mu na sada zumunta da musayar ra'ayi na Facebook, Hausa tutorial Hausa tutorial. za ku iya kuma tura mana sakonnin ku ko kuma tambayoyin ku ta cikin email din mu hausatutorial@gmail.com. mun gode. za ku saurare mu a bidiyo na gaba. Thank you.